Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare Assalamu alaikum, Buhari Muhammad Bage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugabannin Turai sun fara Allah wadai da kisan da aka yi wa wasu fararen hula a garin Bucha na Ukraine. Kungiyar IS reshen Sahel ta ce ita ce ta kashe wasu mambobin kungiyar buzaye da ke dauke da makamai su 30 a Mali. Za kuma mu ji dalilin da ya sa Yarima wato Hamza na Jordan ya ce zai sallamar da sarautarsa ta Yarima. Kun san yadda za ku iya tsaftace bakinku kamar yadda likitoci ke bayar da shawara? Shine wanke baki sau 2 a rana, da safe in ka tashi da kuma da daddare kafin kai bacci. Za mu ji ƙarin bayani a cikin shirinmu na lafiya zinariya. Amma yanzu sai na fara da karanto cikakkun labarun duniya. Shugaba Zelensky na Ukraine ya zargi sojojin Rasha da suka janye daga ƙasar da aikata kisan ƙare dangi a Bucha da wasu garuruwa da ke wajen birnin Kiev. Ya yi wannan bayani ne bayan da babbar mai shigar da ƙara da wato ta Ukraine ta ce ya zuwa yanzu sun gano gawawwaki 410 a yankin. Ta ce ofishinta na bincike akan yiwuwar aikata laifukan yaƙi. Cikin wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na CBS, Zelensky ya ce abin da Rasha ta yi shine ake kira kisan ƙare dangi. This is genocide. The elimination. Zelensky ya ce wannan shi ake kira kisan ƙare dangi, wani ƙoƙari na share ƙasa baki ɗaya. Ya zuwa yanzu an gano gawakin mutum 410. Kasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadai da kisan da aka yi wa wasu 'yan Ukraine a Bucha. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya bayyana hotunan gawakin da aka yasar a gefen titi a matsayin wani abu mai tayar da hankali. Shugabannin kasashen Jamus da Faransa da Burtaniya da kuma shugabannin kungiyar NATO sun ce wannan wata masifa ce da ta shafi Turai. Yayin da ita kuma shugabar hukumar tarayyar Turai ta yi alkawarin ƙarin wasu takunkumai ga Rasha. Shugaban ƙasar Pakistan ya rushe majalisar ƙasar bayan shawarar da Prime Minister Imran Khan ya bayar, wanda ya tsallake rijiya da baya kan ƙudurin tsige shi daga iko da 'yan adawa suka yi. Shugaba Arif Alvi ya amince da buƙatar Mr. Khan, wanda hakan ke nufin za a gudanar da zaɓuka a ƙasar nan da kwana 90. Instead, the Deputy Speaker of Parliament ruled the move was Wakilin BBC ya ce tun da fari mataimakin shugaban majalisa ya yi watsi da ƙudurin kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna ga gwamnati wanda 'yan hamayya suka gabatar, inda ya ce hakan ya ci karo da kundin tsarin mulki. Imran Khan ya yi ƙirarin cewa Amurka ce ke neman hamɓarar da shi saboda kusancin shi da Rasha da kuma sukar da yake yi mata game da Afghanistan. Sai dai tuni Amurkan ta yi watsi da wannan ikirari. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta IS reshen yankin Sahel ta ce ita ce ta kashe mambobin wata ƙungiyar buzaye masu ɗauke da makamai sama da 30 a arewa maso gabashin Mali. IS ta kai wannan hari ne a yankin Manaka da ke arewacin ƙasar. Masu sharhi sun ce a baya-bayan nan IS na ƙara shigar da dakarunta Mali, waɗanda suke kai hari kan mayakan buzaye da kuma sojojin gwamnati. Wasu rahotannin cikin gida sun ce akwai fararen hula masu yawa a cikin waɗanda aka kashe. Yarima Hamza na ƙasar Jordan, wanda shine tsohon magajin masarautar, zai sallamar da sarautarsa kamar yadda wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter ta bayyana. In his statement on Twitter, he said that the values his father had instilled in Wakilin BBC ya ce cikin saƙon nashi na Twitter ya ce aƙidin da mahaifinsa ya ɗora shi a kai sun sha bamban da na masarautar ta yanzu. A bara ne aka ce an haɗa hannu da shi domin tarwatsa masarautar bayan zargin da yi wa shugabannin ƙasar da cin hanci da rashawa da rashin iya shugabanci da kuma cin zarafi. A 2004 ne aka cire shi daga jerin waɗanda za su iya gadar sarauta, aka kuma maye gurbinsa da ɗan sarki Abdallah. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma ga Habiba Adamu da maimaicin shirinmu na lafiya zinariya. Jama'a masu sauraro barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da lafiya zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. Ina mata da samari waɗanda suka fara ɗan dasawa da ke ganin wanke baki a matsayin wani jidali. To ku biya mu cikin shirin don jin muhimmancin tsaftace baki don kada ku samu kanku cikin masu fama da warin baki. Baki na da muhimmancin gaske ga lafiyar ɗan adam. Wata kenan ana buƙatar tsaftace haƙora da dasashe da harshe da ke cikin bakin don kaucewa warin baki. Hukumar lafiya ta Birtaniya ta zayyana wasu abubuwan da ta ce suna haddasa warin baki waɗanda suka haɗa da cin abinci ko shan abin sha da ƙamshin su ke da ƙarfi da kuma abinci ko abin sha masu yaji. Sannan shan taba sigari na janyo warin baki ko kuma mutum ya rage cin abinci farat ɗaya don rage ƙiba. Ko samun rami a haƙori ko matsalar ƙwayoyin cuta a dasashi. Hukumar ta kuma ƙara da cewa akwai wasu yanayi na rashin lafiya da kan janyo warin baki ga ɗan adam, kamar misali bushewar baki da beli ko hakin wuya da gatsar sinadarin acid. Don haka ne ma ta bayar da shawarwari kan wasu abubuwan da ya kamata a gujewa, kamar daina shan taba sigari, kuma kada mutum ya goge baki da ƙarfi har haƙora da dasashi su yi jini. Sannan mutum ya kiyaye ci ko shan kayan zaƙi. Wasu kuma daga cikin abubuwan da hukumar ta bayar da shawara a dinga yin su don kyautata yanayin baki sun haɗa da wanke baki na tsawon mintoci 2 a hankali, aƙalla sau 2 a rana, sannan a goge kan harshe aƙalla sau 1 a rana. Sannan idan mutum yana amfani da haƙoran roba, to a tsaftace su a kuma cire su da daddare. Kan wannan batu na tsaftar baki tare da gujewa warin baki, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta tattauna da wata likitar haƙori wadda ke aiki da babban asibitin gwamnatin Najeriya da ke Abuja, Dr. Hannatu Yaman Amasa, kuma Aisha ta fara ne da tambayar ta kamar haka. To dokta, shin ta yaya mace ko ma duk mutum ya kamata ya tsaftace bakinsa? Akwai hanya da dama da ya kamata mutum ya tsaftace bakinsa, shine wanke baki sau 2 a rana, da safe in ka tashi da kuma da daddare kafin ka yi bacci. Sai kuma zuwa wajen likita ya duba bakinka in akwai rami akalla sau 2 a shekara ko kuma sau 1 a shekara. Misali mutum ya je asibitin aka duba bakin nashi, akwai wani abu da ake bakin nashi ne? Ana dubawa in akwai rami da ya kamata a cika saboda kai ya jawo warin baki, in akwai jini da ke fitowa daga dasashi a wanke mishi haƙori da sinadarinsu da ke asibitin, sai kuma irin yadda ya kamata ka wanke baki duk za su nuna maka. To misali idan ka je asibitin baka da waɗannan abubuwa, shin akwai wani abu da za a maka ko ma shi kenan? Ba sai jini ya fito a bakinka kafin ka fara wanke bakin ba, saboda kada abubuwan su zo ne. Ko jini ya fita ko babu, za a wanke maka haƙora. To likita, me ke janyo warin baki? Warin baki. Yanga da farko in akwai rami a haƙori, abinci yakan shiga sai ya zama wajen da germs, bacteria duk za su zauna wurin. So yakan jawo warin baki wurin. Idan akwai jini shi ma yana fita daga dasashi din nan, yakan jawo warin baki. Akwai abin da muke kira da plaque da calculus, suna mannewa a haƙori ne, sai kiga in baka zuwa ma likita a wanke haƙori cikin maybe at least so 1 a shekara, sukan samu wurin zama. So wayannan abubuwan shine zaka ga kaman haƙorin daga can din yayi baki, ya dan kaman brownish color ne haka, wata rana sai kiga ya shiga kasan dasashi wajen, kuma toothbrush kin ga ba zai iya fitar da dattin nan ba. Shi yasa muke advising cewa kai ta zuwa wajen likita ana duba haƙori. To bayan wannan fa, abubuwan da ke janyo warin baki. Okay, kin ga in kana shan taba shi ma yakan sai kuma bad oral habits, kaman using toothpick din nan. Wannan using toothpick in tsinken sakace kenan. Because kin san bakin shi yana da tsini. So as kana sawa kuma baka samu ka fito da abun ba, zai ta digging hole, yana increasing ramin nan da ke. Akwai natural
hole inda Allah ya riga ya bada. So in ka sa na toothpick na sai kika yana sa gum in yana zuwa ƙasa, so ramin yana karuwa. Da ka ci abinci nama yakan shiga wajen shi ma, da kin fitar da naman kika dan za ki ji warin baki ne a gurin shi ma. Kuma numfashi mai wari, halitosis muke kiran shi, kamar irin masu ulcer din nan, wata rana in suka yi gyatsa din nan acid ne yake fitowa, so yakan sa warin baki shi ma. To waɗanne cututtuka rashin tsaftace baki ke janyowa? Na farko sukan sa haƙorin ya zama bai da ƙarfi kuma, because in akwai rashin kula da baki, akwai jini yana fitowa, akwai rami duka ba a cikewa, so akwai sai zai samu infection a gurin. Zai samu ƙwayar cuta sai ta shiga. Ƙwayar cuta sai ta shiga ta zauna a wajen. Kuma daga nan infection din yakan bi ta jini sai ya affecting heart. Sai je